Boy recorder. Ina son aure da za ki bani dama, da za ki bani dama mai sona. Ki ce da ni yau na kawo kudin aure na, da na fice a kuna. Zan je gurin ubana, assalamu alaikum mahaifina. Yau na zo da mu yi magana, magana ce ta rayuwa na. Kusa da kai zane zauna, Allah sarki babana. Baba ni da ayi mini aure, na yi girma ne hankali. Baba ayi mini aure, Baba ayi mini aure, ayi mini aure, Baba ayi mini aure. An fara jarba ko? Wallahi jarba ce wani kari. To a rage gaskiya, a rage. A rage. Ana abin nan. Ina nan ba ke ke matsayin shi da shi. Sai ka shigo ki ka wannan ne da jira a samu kowa mun yi da zai kusa shi amma sai ku ga shi da yanzu ma jiya laha ba samu shigowa. na ga jiya match ɗin ka gaba ta su son yanzu na nufin ka kafin na mula wani uzuri na kama ne suna gaba ɗaya ta kaduna yake son faɗa gaba ɗaya. Dan ne ko da bai da komai. amma ka san ni ne ko ta ce ta da kai To ba za a yi ainihin ko tan sai na ainihin muradun sai zan ya yi ko ba dai wajen ba. okay haura ka ci okay yanzu bar a baka waya ina su To ai ina na kuce na buga injin. Da injin na je na ciki a waka sai za ka cika da komai a baka aji da injin sannan kuma wata kamar da an bari da primary certificate da kuma da Allah ya ji wannan. Kusa da kai zane zauna, me nan baka san zan Wannan jirgi ko ai na ka karba kowa ya karba kai kadai Western examination course. ga kofi wannan original
Kace da kuma da indijin. ko da ke ne ka san ba da ai tuwe shi wannan a baka da ci da Ga shi ne sun fito state wurin da lokacin shin wai daya kana ne hakura masa certificate baka wallahi ba san ba su wallahi nisa wai ku ba ku ka abin da su wannan akwai ka san ke ce hakura ma wannan ne wannan kuma ne wannan ina ga fakar gudan kuɗi ne da shi da ba a kan shi ya yi shi dan tsarin da kuma ka ce tun da wannan na yi suna amma ba san kuɗin suna da nawa ne kuɗin wannan wayar da nawa ne kuɗin gaba ɗaya maka a cikin tantiyar mala ka sai ne da kici mala to sai ka sai da kici daga sunan ko muna ita mu karatu nan mu aje su a gida ba kun fara da sunan islam ko ta dan tabo mu za ka sami da ne nasu amma haƙƙin da ke cikin da nan mallam ba ku sauki ka ba kai da kai ka ba na kai amma kama ɗauka abubuwan da sun yi Hello? Ina tare da wani zuwa ajin haɗu sai ka kai ma ya kamata ka zo ka karɓi takardun nan ka san yau ba ina son yin ta hanyar wani zai da kamar ta hanyar kisa to ya ba ya kin da ne kuɗin nake gaskiya na da sirrin bari an damu yanzu amma akwai metin kana wannan maki suna Ibrahim Musa bari zan ba shi ita sai Allah ka kama zan tuma ma fita ta na bari magana ce ta baya yau zan yi tuni maganar auren da kika ce za ki bige da kika ce sai ne hankali sannan ko za ki mini aure yanzu na girma mama dubi zai iya noma na yi hankali mama ki dube ni da kyau ki mini aure kin kike mini aure mama tun da dai na gana girma haka zana je in siyar da gonan baba hello assalamu alaikum rahama na'am ina jina ina jin ka waye ni ne ka ko kana nufin ba wannan ta kawo ba babu bai amince shi yasa amma ina son magana da ke don Allah ke to ban lokacin ko da za a ce in fito ba ki min magana na da na amince idan ko da ke to kan ma ki buɗe baki ni dai bukata da sakon zuciya ta iso gare ki please ina da dai da Allah I beg you okay to ina zuwa ka jira Otimbi na Timbelio.